Barka da zuwa Gangariya TV. Cikakken sunansa Uppalapati Venkata Siriyana Rayana Prabhas. A ne masa laƙabi da Darling abin so da kuma Young matashi sai kuma Rebel ɗan tawaye. Shahararsa ta samu ne bayan fim ɗin Bahubali na farko da na biyu, inda ake kiransa da Bahubali ko kuma Sirbado. Yana da tsayin santimita 185 kwatankwacin kafa 6.1, sannan yana da nauyin da ya kai kilo 95. Yana da kalar ido ruwan ƙasa, gashin kansa kuma baƙi siɗig ne. An haifi jarumi Prabhas a ranar 27 ga watan Goma, 1979 a Chennai, Tamil Nadu, India. Yana nan zaune a garin Hyderabad na ƙasar India. Bayan kammala na Nalanda College, ya shiga makarantar nan ta DNR School da ke garin Bhimavaram, Sri Chaitanya College da ke Hyderabad. Prabhas ya taso shine na uku karami a gidansu. Mahaifinsa mai ɗaukar nauyin shirin fim ne da ya rasu da ake kira Uppalapati Siriyana Rayana Raju. Mahaifiyarsa kuwa ita ce Siba Kumari. Babban wansa namiji shi ake kira da Parabot, sai kuma yayarsa mace da ake kira Paragati. Prabhas ya kasance mabiyin addinin Hindu ne. Ajin ƙabilarsa kuwa su ne Kshatriya. Ya kasance ɗan uwa ne ga babban jarumin na masana'antar Telugu mai suna Krishnan Raju. Wannan jarumi ya kasance ma'abocin wasan ƙwallon volleyball ne da kuma karance-karance na littattafai. Daga cikin abincin da ya fi ƙauna akwai biryani da bata da kuma cikin wato kaza. Jaruman da suka fi burge shi a rayuwarsa su ne Robert De Niro da Shah Rukh Khan da kuma Salman Khan. Haka a cikin jaruman mata da suka fi burge shi akwai Raveena Tandon, Deepika Padukone, Jayasudha, Trisha Krishnan da kuma Shriya Saran. Haka kuma daga cikin fina-finan da ya fi ƙauna akwai na Bollywood irin su Munna Bhai, Three Idiot da PK. Na Tollywood kuma sun hada da Bhakta Kannafa da Geethanji. Wanda ya fi burge shi a daraktoci kuwa shine Rajkumar Hirani, wanda ya bada umarnin PK. Littafin da ya fi ƙauna shine The Fountainhead na Ayn Rand. Waƙar da ya fi so ko ita ce ta fim ɗin Barshan, Melaga Karagan. Kalar da ya fi ƙauna ta ce baki, inda ya fi son zuwa shine birnin London. Dangane da batun aure kuwa, Prabhas ba shi da aure, amma ana alakanta shi da jaruman nan Anushka Shakti da ake ganin alamun soyayya tsakaninsu. Haka ma Elena da Cruz wacce suka yi fina-finai tare. A cikin motocin da wannan jarumin yake hawa akwai Rolls Royce, musamman Phantom da Jaguar XJ da kuma BMW X5. A kiyasin kuɗin da ya samu a shirin Bahubali na 1 da na 2 ya samu kusan karo miliyan 240. Haka yana da tsabar kuɗi dala miliyan 12. Shi ne kuma ya kasance wanda ya fi kowa ɗauka albashi a masana'antar Tollywood. Wannan jarumi bai tsaya a nan ba, sai da ya kasance na farko a kudancin Indiya da aka yi mutum mutuminsa na gunkin kendir a gidan adana tarihi na garin Bangkok da ke kasar Thailand. Har ila yau, fim ɗinsa na Bahubali da Conclusion a 2017 shine fi kowane Indian fim kawo kuɗi da samun nasara. A dai wannan shirin sai da aka sai masa sama da karo miliyan 1.5 domin gyaran jikinsa. Sannan kuma aka ɗauko ƙwararre mai ba da horo wanda ake kira Lakshman Reddy, inda ya shirya shi domin shirin wannan fim. Sama da mata 5,000 ne suka nuna ƙoƙon bararsa akan soyayyarsa bayan nasarar da ya samu a wannan shiri. Saboda sha'awar karance-karancensa ne ya samar da ƙaton ɗakin karatu a cikin gidansa. Haka ya samar da lambu babba da yake kiwon tsuntsaye saboda sha'awarsa da yanayin ƙasa da kuma tsuntsaye.
A nan gajerin fina-finan jarumi Farabas ya fara fim ɗinsa na farko ne a shekarar 2002 mai suna Ishwar. Ya fito ne shi da Sridevi Vijay Kumar wanda Jayan C. Panjin ya bada umarni. Sai dai wannan shirin fim bai fito da Farabas sosai ba har sai dai fim ɗin Barsham. A ɓangaren kasuwa kuwa wannan fim ɗin ya tashi a matsayin matsakaici. Fim ɗinsa na biyu kuwa shine Raghavendra a 2003. Fim ne da ya yi shi na faɗa zalla wanda darakta Suresh Krishna ya bada umarni. Ya fito tare da Anshu da kuma Shwetu Agarwal. Fim ɗinsa na gaba kuwa shine Barsham wanda ya sha 2004. Fim ne da ya shafi faɗa da soyayya. Ya fito tare da Jamma Trisha. Wannan shirin fim ya zamo na uku a mafi ɗaukakar nasara a shekarar 2004. An samu kyauta mafi ƙayatarwa ta koyarwa ga Pravu Deva da ta gwarzuwan mawaƙiya ga KS Chichra a Anandi Award. Haka an zaɓe shi a matsayin fim ɗin da ya fi kowanne. Jaruma Trisha ta sami lambar yabo ta gwarzuwar jaruma. Wannan fim bai tsaya a nan ba sai da ya cinye manyan kyaututtuka na Santosham da Filmfare Award da kuma ta Sima Award. Adavi Ramadu shine fim ɗinsa na biyu a 2004. Fim ne da ya fito tare da Ati Agarwal na soyayya ne da kuma faɗa wanda darakta G. Gopal ya bada umarni. Sai dai wannan fim ya faɗi wanwar a kasuwar fina-finai ta ƙasar Indiya. A 2005 ne aka shirya masa fim ɗin nan Chakram. Shine wanda ya fito a matsayin ɗan ƙasar waje da ya zo ƙauyensu da zumma gina asibiti, amma sai ya gudu yake aure saboda wata cuta da ke damunsa. A wannan fim an samu kyautar gwarzon darakta ga Kishra Bamsi da kuma gwarzon mawaƙiya ga Shastri Anandi Award. Chhatrapati shine fim ɗin da SS Rajamouli ya shirya mashi a shekarar 2005. Shi da Shirya Saran an yi fiye da kwana 100 ana haska shi a gidajen sinima 54 da ke faɗin yankin. An sami kyautar Nandi Award daga wajen mataimakiyar jaruma da kuma ta gwarzon mai bada umarnin waka. An yaba wa Farabas akan irin rawar da ya taka a wannan shiri. Bonami shine na 2006 wanda darakta Prabu Deva ya bada umarni. Farabas ya fito tare da shi da Trisha. An shirya wannan fim ne a tsarin da wato shekarar 1950 inda wata budurwa take rawa a gaban gunki wanda ya zama duk shekara sai an yi domin neman ruwan sama a wannan yanki nasu. A 2007 ne aka shirya masu fim nan Yogi. Ya fito shi da Nayanthara. Darakta Bibi Binayak shi ya bada umarninsa. An sake shi a 12 ga Janairu kuma ya zama matsakaici a kasuwar fina-finai. Amma duk da haka an yaba Farabas da irin rawar da ya taka. Munna shine wanda aka yi shi a shekarar 2007. Darakta Banshi Petpali ya bada umarni. Jarumi Farabas ya fito tare da jaruma Elina de Cruz. Fim ne da Prakash Raj ya fito a matsayin kaka mahaifinsa da ci amanarsa. Rahul Dev ya fito a matsayin Atma. An sami kyauta ta Nandi Award ta garzuwar mataimakiya ga Sadhana Sargam da taron Farshad a gwarzon mai ɗaukar hoto. Haka kuma an samu gagarumin nasara a wannan fim. Bujigadu shine fim da ya yi a 2008. Fim ne na faɗa zalla da Puri Jagamna ya bada umarni. Ya fito shi da Trisha wacce ta taka rawa a matsayin Chitti. Duk da an yi suka game da shi amma wannan fim ya kasance matsakaici a kasuwar fina-finai. Billah wannan fim an yi shi a shekarar 2009 kuma maimaici ne na fim din nan na Amitabh Bachchan da aka yi a shekarar 1978 wato Dawn. Farabas ya fito a matsayi biyu. Ek Naranjan wato makaɗaici fim ne da aka yi shi a 2009 wanda faɗa ne zalla da Farabas ya fito tare da Kangana Ranaut da kuma Sony Sood. Puri Jagamna shi ya ba da umarninsa. Farabas ya fito a matsayin wanda yake farauta ta mutane 'yan ta'adda, yana kai wa 'yan sanda suna bashi kuɗi. An samu nasara da ɗaukaka a kasuwar fina-finai ta wannan fim. Darling shine wanda aka yi shi a 2010. Fim ne na soyayya da kuma ban dariya wanda darakta Karuna Karan ya bada umarni. Farabas ya fito shi da jaruma Kajal Agarwal. An bayyana wannan fim a matsayin wanda ya fice wato super hit, ya kuma shiga cikin waɗanda suka fi samun kuɗi a shekara ta 2010. An samu kyaututtuka na Nandi Award da Sima Award da ta Filmfare da ta Santosham kai har ma da ta Mirchi Music Award duk a wannan fim. Mr. Perfect shine wanda aka yi shi a 2011. Shiri ne na soyayya da ban dariya wanda Farabas ya fito tare da Kajal Agarwal da kuma Taapsee Pannu. An bayyana shi a matsayin fim mafi ƙayatarwa da aka yi a shekarar 2011.
An samu jerin kyaututtuka masu yawa a wannan fim, musamman Taps Penno ta samu mataimakiyar gwarzo babbar jaruma, wanda masu sharhi suka yi bayani fim mafi ƙayatarwa na iyali to shine Mustapha Perfect. Rabel ɗan tawaye fim ne na faɗa da darakta Ragaban Lawrence ya bada umarni. Prabhas ya fito tare da Tamanna Bhatia da kuma Diksha Sita. Ya fito a matsayin Rishi da aka tura Bangalore ya yi karatu saboda gujewa rikice-rikicen da ke faruwa a ƙauyensu. Ya sami yabo na ƙoƙarin faɗa da kuma rawa da ya fim ɗin. Wannan fim ɗin ya yi kasuwa. Mirchi shine fim ɗin da ya fito a 2013 da ake kira Barkono. Fim ne na faɗa da darakta Koratala Siba ya bada umarni. Anushka Shetty da Brahmananda su suka taka rawa a ciki. Yana daga cikin fim ɗin da aka fi samun kuɗi a shekarar 2013. Fim ne na rigingimin ƙauye da Prabhas ya fito a matsayin Jai da ke ƙoƙarin haɗa kan danginsa. An bayyana wannan fim a matsayin wanda ya dace a kalla a shekarar 2013. Prabhas ya sami kyautar gwarzon jarumi a Nandi Award. Haka fim ɗin ya cinye gwarzon fim da gwarzon darakta da kuma gwarzon wanda ya fi kowa mugunta. Bahubali The Beginning shine fim ɗin da aka fi kashe kuɗi a lokacin da aka sake shi a ranar 10 ga watan Yuli na shekarar 2015. An kashe sama da dala miliyan 24 kwatankwacin karo miliyan 180. Wanda darakta SS Rajamouli ya ba da umarni. Wannan fim ya lashe manya-manyan kyaututtuka da aka yi a shekarar. Shine kuma fim na farko da a yankin kudancin India da ya sami kyautar ƙasa ta gwarzon fim mafi ƙayatarwa da kyawun hotuna da gwarzon darakta da kuma gwarzon fim. Bahubali da Conclusion an sake shi a ranar 28 ga watan Afrilu na shekarar 2017. Ya kasance fim ɗin da ya fi kowanne a tarihin masana'antun ƙasar India, da ya zama a cikin kwana 10 aka samu biliyan 10 na karo. Wannan fim bai kuma tsaya a nan ba, sai da ya shiga cikin fina-finai a faɗin duniya guda 39 da suka fi kowanne a shekarar 2017. Ya kasance an sai da tikiti na sama da miliyan 100 na dukkanin yaren India da aka fassara wannan fim, wanda ba a taɓa wani fim ba sai Sholay a shekarar 1975. Shi ne fim ɗin da dukkanin masu sharhin fina-finai na ƙasar India da ma na duniya baki ɗaya, da dukkanin jaruman ƙasar India da ma na duniya suka yaba masa, suka kuma yi kyakkyawan yabo ga darakta da kuma 'yan wasan da suka taka rawa a wannan fim. Musamman yadda ya ɗaga daraja fina-finan ƙasar India da kuma manya-manyan maƙudan biliyoyin karo da aka samu. Saho shine wanda aka yi a 2019, wanda darakta Sujit ya ba da umarni, kuma shine fim ɗin farko da Prabhas suka fito da shi da Shraddha Kapoor, wanda fim ɗinsa kenan na farko a Bollywood, ita kuma a kudancin India. Fim ne da suka taka rawar jami'ai na sirri da suke neman wasu kuɗaɗe sama da karo 2,000 da aka sace, wanda a ƙarshe suka gano satar kuɗin na da alaƙa da kashe shugaban wasu 'yan ta'adda, wanda hakan ya janyo kashe-kashe a tsakaninsu. Duk da an kashe manyan kuɗaɗe wajen shirya wannan fim, amma bai sami yabo ga masu sharhin fina-finai ba. Haka ma a kasuwa ta fim ɗin ya kasance matsakaici. Daga cikin fina-finan Prabhas da ke kan hanya akwai Radishyam, fim ne na kimiyya da kuma soyayya, wanda zai fito a ranar 14 ga Janairu. Sai kuma fim ɗinsa Sala da zai fito 14 ga Afrilu, wanda ya fito da Shritu Hassan. Daga nan kuma sai Adipurush, fim ne na tarihi da aka shirya shi a na ƙasar India, wanda Prabhas da Kriti Shannon da kuma Saif Ali Khan suka taka rawa a ciki. Ya kasance fim mafi tsada a wannan shekara da aka kashe kuɗi. Mujallar Forbes ta bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin mutum 100 da suka fi kowa fice a ƙasar India. Sau 13 ana zaɓarsa a cikin jerin wanda za su lashe gwarzon jarumi, amma ya sami cancanta har sau 6 a ta Nandi Award da kuma ta Santosham. Duk da maƙudan kuɗaɗen da ake matayi na talla, Prabhas bai dami yayi ba, amma shine brand ambassador na kamfanin motocin nan na Mahindra. Barka da zuwa Gangariya TV.